barka da sake saduwa da ku. Ga takaitattun labarai. An saitaSabbin ƙa'idodi dan sauƙaƙe tsarin daukar ma'aikata. Tattaunawar Amurka na nuna karuwar barazana ta yanar gizo yayin da Afirka ta yi asarar dala biliyan 4. Airtel ya zarce MTN a Najeriya a saurin intanet a Q2 ta shekara 2020. Wani sabon app 56 Bridge wanda Bridge Gap Consults Limited ya kirkira na taimakawa haɗin kai tsakanin ma'aikata da masu ɗaukar ma'aikata. App ɗin yana taimakawa masu ɗaukar ma'aikata su jawo hankali da kuma hayar masu baiwa daga kowace yanki na duniya. Da sauƙaƙe masu neman aikin yi, rubuta gwaje-gwaje da zantawa daga gidajensu. Musumola Ubembe, shugaba na Bridge Gap Consulting, kamfanin iyaye na 56 Bridge, ya ce an kirkira abin ne daidai da hangen nesa da kamfanin ke da shi na daidaita tsarin aiki da wuraren aiki musamman a ayyukan sifar ɗan adam. Ya ce masu amfani za su iya saukar da abin daga Apple Store, Android Play Store ko ta gidan yanar gizo na kamfanin. Ta kara da cewa, tare da 56 Bridge masu ɗaukar ma'aikata za su iya tantance sunayen yan takara cikin sauki, jadawalin ganarwa, tambayoyi, tantance masu kima da kuma gudunar da wajen ɗaukar aiki tare da samar da cikakkun rahotonin ɗaukar ma'aikata, aiki da jadawalin ganarwa tambayoyi. A yayin da aka ci gaba da samun karuwar masu aikata laifuka ta yanar gizo a duniya, ƙasar Amurka ta hada kawayenta da sauran kasashe don ta hada kai da ita domin da kile wannan bala'in. Amurka wacce ta ce masanantar tsaro ta yanar gizo ta karu a cikin shekara 10 da suka gabata, ta jaddada cewa haɗin gwiwa zai kasance jigunciyar da matakin gaba a gaban masu aikata laifuka. Kwamandan rundunar sojojin intanet a US Cyber Command, Major General William J. Hartman, ya ce US Cybercom kungiya ce da ke da karfin sojoji fiye da 2,000 daga kowane aikin soja tare da adadin farar hula da suka hada da tsaro. Hukumar lekan asiri, sashen sabis na farar hula da takwaransu na mai ba da shawara kan tsaron ƙasa NSA, wanda ke da hulɗa kai tsaye da masu yin amfani da yanar gizo na ƙasar wadanda ke neman kawo cikas, kaskanta da lalatar da fa'idan Amurka da abokan huldarta. A cikin wannan kira na Amurka, wani rahoto na Ventures Africa ya ce aikata laifuka ta yanar gizo na barazana ga tattalin arzikin Najeriya da sauran kasashen Afirka. Ya bayyana cewa yawancin tattalin arzikin nahiyar sun yi asara kashi 10 cikin 100 na gross domestic product zuwa gare su a shekara 2021. Yayin da nahiyar ta yi asara dala biliyan 4 cikin kashi 3 na tattalin arziki da na digital dala biliyan 115. Akwai bayanai daga Speedtest Intelligence wanda ya yi nazari kan saurin intanet na masu samar da sabis na wayar hannu guda 4 a cikin kasashe 10 na Afirka ta Gudu da Amadar Sahara da kuma Okla Insight ta buga. Ya nuna Airtel yana ba da saurin sokewa da lodawa a cikin Najeriya a cikin Q2 ta shekara 2022. Daga cikin kasashen da aka gudunar da gwaje-gwajen, ƙasar Afirka ta Kudu ta samar da ingantaccen saurin gudu sakamakon tura fasahar sadarwa ta 5G da aka yi a ƙasar. Ma'aikata hudu da aka ware ɗin gwajin, Airtel, Orange, MTN kuma suna ba da umarni a hada kusan kashi 62 na jimlar biyan kuɗi a yankin Sahara Afirka, yayin da kashi 10 da aka zaba ke da kashi 59 na alakar yankin. Tattaunawar kai tsaye tsakanin Airtel da MTN a cikin kasashe 3 da suke aiki da su ya sanya Airtel a gaba a Najeriya a bangaren saurin sokewa da saukarwa a cikin Q2 ta shekara 2022, yayin da kasashen Uganda da Rwanda babu wanda ya yi nasara. To jama'a, mun gode da kasancewa da mu. Kar ku manta ku danna mu bullin subscribing idan ku sabon zuwa ne. Daga nan gidan talabijin DABA, Amina ke cewa da jama'a.